Idan yau ne zuwanka na farko wannan channel din, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun sababbin videos din mu idan mun dora. Me faru? Wallahi targade ne. Ko za ka je a gyara ma ba? Tashi. Alebson! Ƙara samu ka. Barkana. Wata ka daure man da girman Allah. Zauna. Alebson! Bari a matsa ma kafa. Gashi nan. Lafiya? Ni kai na ba sai. Me faru? Yusuf me faru? Targade. Ka duba shi dan Allah. A garin ya kaji ta A rike shi ko dan Allah ya gyara mu. Juya can. Ruwa. Rike shi. Matsa mai sosai. Ya hakuri yanzu za a gama ka dan Allah ka kwanta da hankali. Rike na. Ka rike shi sosai fa alƙana. Za a gama. Ba komai dai a cikin gyara ne. Yashi, amma bayanin shi ne na ji zafi. Na san ai aikin kai ka iya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki. Ni ne naku Real Yusuf Boy wanda kuka fi sani da Yusuf Boy TV. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa na buɗe sabon channel da sabon page. Duk mai buƙatar comedena da interview comedy ya je channel ɗina mai suna Yusuf Boy TV ya danna min subscribe domin hakan shine zai bada damar samun comedena da zarar na ɗora. Sannan kuma ka shiga page na Facebook shi ma ka danna min follow, duk hakan shine zai taimaka wajen samun comedena. Ni ne na Real Yusuf Boy. Kar ku manta masoyana ku danna min subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa kilin ta yanda shine zai bada damar samun comedena da interview comedy. Ni ne na Real Yusuf Boy.